kai yara an gaishe ya to ga kayan sa dan yamma ne yana da waya ne kuma yana da ita shi sani ai ya ga muku sunan shi soyayya ne nuna mai yaya yake wa kanshi ne ya gaji da rayuwa ne ba zai ka so manzon Allah ka so zaka manzon Allah kace zaka mutu zaka manzon Allah shi ba da kake son ta kana son manzon Allah da tuni ka faka ta ma san kana yi ba kai yanzu ba washe gari kuma da wanda zai kai shi mai ruba ta zo alinuhu ne ya kira ta ina da kai wanda ya ci wajen da kai wanda ba haka za ku bai wannan duk ba ta zo ga cikin rediyo saboda ya ya mare shi ku gyara kare gani kai ku gyara kare mai bidiyo duniya za ta ganka kwara kai namijin kokari ku kira su mana ku kai namijin kokari ko yanzu ka mutu haka tana wajen aikin ta a kai shi mai fasa aiki ne gashi ya zo gare dangi ya zo ya faɗi rip zai kashe kai shi Allah ya kiyaye ga can ana ƙoƙarin cuku na gashi kai ku gyara min ɗau bidiyon shi ransa a YouTube ne saboda wanda ba su gani akan Maryam Yahaya ya sha abu zai kashe kan shi ga can kowa dai yana kyamata shi yayi can tunda shi ya so ya mutu don uwatar ka mutu kafiri in ka mutu ita ta tafi kenan Maryam Yahaya shi ya sani bai far bata zo ba fa dan durin wani shi ya kashe kanshi ma ya mutu aikin banza a banza akan Maryam Yahaya ya sha fiya Maryam Yahaya yake so ya gudu wai ba shi da suna ne bai gaya muku sunan shi ba yana da daraja so uku fa yana tantin din shan fiya dan wata